muna da University of Inheritance, muna da jami'a ta koyar da ilimin rabon gado, wanda yau kusan shekara 10 kenan, tun 2017 muke da jami'a ta koyar da ilimin rabon gado a garin Ringim, wanda kusan ta ɗalibai da dama, maza da mata, yara da matasa, wanda matan aure sun iya gado, yara 'yan samari sun iya gado. Haka za ka ga mutane da dama wanda an yi yaya wasu, an yi convocation, taron yaya ɗalibai, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Insha Allah. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ku yanwa masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV, Salafiya International TV, mafita ga ɗan Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da kashi na 3 daga cikin jerin shirye-shiryenmu na addinin Musulunci, ƙarƙashin sauƙaƙe ilimin rabon gado. A wannan kashi na 3 za mu yi magana akan tsarin yadda wannan karatu zai gudana. Abu na farko, za mu fara da gabatar da manufofin wannan karatu. Manufa ta farko shine sauƙaƙe ilimin rabon gado. Abu na biyu shine yaɗa ilimin rabon gado. Sannan abu na uku, samar da ƙwararru akan ilimin rabon gado. Wayannan su ne manya-manyan manufofi na wannan gabatar da karatu. Sannan